a duniya ne, a duniya ne. Alo? Shin kai ne a Arama? Ni ne Arama. Jiya ga me ya faru ne? Ai na gaya maka jiyan nan ko rintsa ban yi ba. Amma dai ka samu ka je police station din ko? Na je a ba da belin nata, belin bai bani ba. To me faru kuma? An fito da ita aka sake koma da ita aka turmutsa ta a cikin wannan abin ragan nan. Ni wallahi ban san sunansa ba. Ai wannan nan sandan baya da sauki ne ko kadan. To shi wannan mutumin da take ambata DCDC nan wanda ne aiki a kansa, ai shi na gama da shi. Wai ashe wai hukuma ce, to ita wace ce hukumar ne? Hukuma ita ma ikon Allah ce ai. Au. Ita hukumar? Kware ma kuwa. A to inda ikon Allah ce ai ko zan gaya wa Allah, inda ikon Allah ce tunda tasa shi yayi ta, to ko zan gaya wa Allah kuwa. Amma ka sani wallahi azimu idan na zo ƙauyen nan babu yanda za a yi in dawo ban samu nasara a cikin harkar nan ba, domin an ci mutunci na, ban taɓa gaimawa da musifa irin wannan ba. Wallahi ba zan haƙura ba, duk mutumin da ke sa hannu wallahi sai dai a mutu. Kashe su za ka yi kenan? Wallahi ba zan ɗaga kafa ba. Na yadda duk abin da ya kamata yi na yi anan, na gani sai yanzu na gano shi wannan DCDC din ni a kansa na yi, yanzu ma baya nan. To Allah ya kyauta. Sai na zo din. Na gode majalla. Haba wallahi ba zai yi ba. Malam wa ka taba wanda yake sa ka san ba da belin sa. Tun da ba ta yi kisan nan ba wallahi sai ta fito. Da ita ta yi da shi ne bayan da zan yi, amma tun da ba ita ba wallahi sai addu'a ta fito min da bata da abin da duk zan yi. Wallahi ba zan daga fa ba ko mu kala zarratin. To me za ka yi kenan? Me yake na wannan? wasa'ilin wa musuyar gilkala wa aqibin yaminu na aushimala. Ya kwana. Kai Gabi. Kamar ya Gabi. Sani oga yana nan? Kamar ya oga yana nan, ka zo da wani ɗaurin fuskar ka ɗaure kuma kana tambayar oga yana nan. Kana so ka ce ba gane ni bane? Gidan abba ba zan rufe gidan abba rufe gidan. Me kaka? Oga wallahi wata matsala ce ta kawo ni. Matsalan me? Me yasa ba za ka gaya min a waya ba? So nake na dora fina-finai ka tunan ne na. Kaga na fuskanci burin ka so kake ka daga ma hankali, kana son ka tayar min da hankali. Idan ba zai wannan abin zai kawo silar rabuwa ta da kai ba, Allah ya tsira. Allah! Idan kai wasa wannan abin ya jawo yarfin da zaka shafa wa gidana ko in ban sa an halaka ka ba shege ne. In ya so in kawo ƙarshen alaka ta da ni da kai. Allah! Bye. Kapta. To duka dai abin da zamu iya kawo muku kenan, da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka, kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce? Ya kake jin ta? Ko da ba ga kuma motsa jiki. Haka ne. To shikenan masu kallon mu, da wannan nake cewa Kapta.